gidan. Ko kina na gidan? Tsaya nan. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam kwalena. Ba kona, ito ha gani. Ta. Ofisa gashi nan. Kana ganin akwai inda zaka tsira ka tsere ma hukuma. Fito. Ka gane ta. Ban gane na gane ta wacce ta wakka. Wallahi ban gane ta ba. Baby ba gane ni ba? Wa baby ina ma ne ki wallahi. Ofisa saurayi na ne. Wallahi ya san ni tun da azumi aka fara azumi bai bar Ramadan ba sai ga shi sallah sauran kwana biyu bai mun dinkin sallah ba ya daina dauka waya na ya daina kira na. Ni kuma shi yasa nayi karen shi. Ina fata ka fahimci abin da kawai. Okay wallahi sai yanzu na gane ta. Sai yanzu na gane. Ayo wace ta? Baby ni ta. Bari faɗa wani abu. Ta. Ita doka ba ta wasa da kowa. Ta. Azumi ya zo ba ka Ramadan basket ba duk lokaci. Sannan yanzu sallah sauran kwana biyu ba ka dinka sallah ba shine ka hikimon ta tore. Kana ina ofisa. Ina ji wannan hakika. Sanin kowa na dan soyayya. Sunnonin soyayya rabuwa da mace kayan warkon azumi. Ba haka an kai ba? Kai kana nan ka azumi kenan ai warwas. Wallahi tun ka azumi na rabu da ita babu ne babu ta don haka ka koga babu dalilin da za ta shigo wa shot ɗina wai sai na mata kayan azumi ko kayan sallah. Amma ai kayan azumi yazo komai tip da taya lahiya. To yanzu kuma tip da taya an rabu. Sai ka yi bayani station. Ya ofisa. Ana ji. Ita magana. Ina yake? Na ofisa gani nan. Da ganin huskar wannan bebe mai mata. Kina son ki ci amana kai ka banza da shi. Wallahi. Allah shi da sai ci min. Malaka hakuri. Kakkara mu. Na abi ma hanya. Ita batun ta yan nema da huska kamar kone galam.